Babu wata kasuwa forex ko crypto wadda take sa kana rasa dukkan kuɗaɗenka. Mu ɗauki wani darasi a lokacin da muka yi wani asara a karon farko. Muna sauka ne daga turba, discipline yana karyewa gaba ɗaya. Dukkan wani rules namu yana komawa shawara maimakon doka. A irin wannan lokacin duk wani trade wanda za ka yi yana komawa hukunci ne maimakon a ce plan naka ne. Dukkan wata kasuwa wadda muka sani tana da tsari. Amma emotion shine makami mai muni wanda kasuwa take fuskantar trader domin ta gama da shi. Emotion shine babban abu wanda yake sa ma trader karya doka. Haka kuma shine babban abu wanda yake sa ma trader raina risks maimakon a ce ya ɗauke shi da muhimmanci domin ya san hanya wadda zai amfani da ita wurin kare kanshi. A kowane lokaci mu ringa lura da wani abu guda. Mafi rinjaya a cikin wurin moruwa da wannan kasuwar suna dakatar da kasuwanci ne a lokacin da suka yi wata asara mai girma a cikin kasuwa. Domin ka sani cewa a kowane lokaci kasuwa tana nan, amma asusunka baya kariya wa jarinka a lokacin da ka aiwatar da wani kuskure guda biyu a jere da juna.